sai da ke ni ma zan samu lafiya. Sai da ke, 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 sai da ke. Idan kika amsa min so ni kuma zan gode miki. Idan kika yarda da ni na san ba ni ba farmaki. Idan kike bani wayya kake wannan ya yaro za ku je loko saboda an kama shi ana bin sa kuɗi in ba a bashi kayan ba da ya za a iya siyar ya kama ku kuɗin ku. Lokacin da nake neman dukiya ta ka sani ko kana ina? Waye kai? Ka zama nan ko magana ku ba. Kana motsa ce da shi nazo. Ni kaɗai nake yaki. Kai da wallahi tallahi in banda kai yaran sai da Allah sai na ci amana. Ni saboda kai din ne barani in ci amanar taka ka dan ba. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. Ke zo nan. Ban gane yanzu ba kamar ya na zo. Aka ce ki zo. Zo nan. Wai kamar ya na zo kana min wani ihu. Ke wannan tsiyar take ce na gani a tattare da ke tattaɗan ja hankali na kin gane. Na ji kina ta daddage musu iyalci. Shi kashi kashi in dai ba tantakwashi ba ne ba shi da daɗin sha'ani ba shi da laushi. Ni ma ta saugace ta kane. Kin gane ke mace ce ki raka lada. Amma dai in muka haɗu dole ki ƙara yi. Kin gane ba in gaya maki wani abu. Daga yanzu zuwa minti ɗaya na gaba zuwa ƙarshen rayuwarki har zuwa lokacin da ake bacci. Rayuwarki ta lama ba taki ba ta datawa. Kin gane daga yanzu a kanki sai teku ta kafe rana ta zamo ba ta da haske wata da taurari sun daina ganuwa a sararin samaniya. Kaya sunanki? Hadiza. Hadiza ya kan yamin ne suna na Abale wannan na Kamazu na ce ungoku a nan bayan layi nake. ba mace sai dai kuma ni kin ga baraka ta yi karami ba ta yi occupying dina ni da ke ba amma tunda ne barewa yanzu zan tsinko mariya da ka saka ki a gaba kin gane amma an tura mu da ina tattaka miki saboda yanzu kin sai mutane adamomi ne sai su kaɗo ma na dodo wata baki ban labarin ki da labarin ki zuwa nan ya ga ki ƙara step daya. Kin gane ko sunanki daga yau teacher. Hauje into yawo. Hawan tura ki. Kaduna na zaga Kujama fada Arna Nasara na shiga dogon dawa Bauchi kuma mai gida da ni akai shege ka fasa Kano ce dai ban taba zuwa ba. To me yasa baka taba yin farauta a Kano ba? To mai gida ban taba farauta a Kano ba saboda ka gane ka san ina koyi da kai saboda Asawa da kuma Dagus suna tanewa da cewa janzare ne a cikin allurar zuge tsaron zasi daga nan kuma makiya sai su ga Ina nake gaya maku wannan na wata sabuwar waka love story fa. A kai to kai ba ka tsaya kai mun ji ba. Ina sa na daina ganin ka kwana biyu kenan. Kai kwanan wuta take a TikTok. Kudan samu kaji. To kai wannan da ka gaya min ai da ni zan fara bidiyon. To kai ba ka tsaya kai ba ka tsaya harkan mata. Ni kaga wutan make ban san yana hutu. Kai ba ka tsaya harkan mata. Shine da ku dai sa mana mu ji. Kai Allah ta da kai kullun kai. Sa mana mu ji. Yawwa. Ba dole gaskiya ne. Kai mutum. Kana buga uba ba kana yi tsaka. Inda na wuce ne ka ji ana gagayan nan fa. Shine wallahi shine. Gane a shine kawai lissafi. Ba dai nake gaya muku. San ki ne a raina. Yayi mamaya
Tayi. Allah tayi. Tayi a kai kokari. Normal za ku ji ta. A kai kokari. Allah ko? Kai kokari. Shikenan. Ran dan shiga kun gane. Ce zaka je ka watsa na kwasani. Na kwatsa wani cilin anjima. Zo wajen nan. Kowan ka bai gama iya ba wai zai wani ce mana wai shi wai mawaki. Na kayan nan fa celebrity ne shi fa ake yi. Kawai zaka ce bakin ciki kake ba. Me ruwa na tagan sa, me ruwa na da shi. Kan baka samu gaba hanya. Kai har wani abu na gani ma kafarsa, wani fasa faso. Kai mutumin da kullun a gaba na siya dutsen goje kaushi ya kawo da shi a kafarsa. Kowan ka bai gama iya ba dai za ka ko wani. Hello? Hello? Kai ne Alhaji Mato? Ni ne Alhaji Mato. To mun kama yaron gurinka, yanzu haka yana wajenmu muna neman miliyan 100. Yi mai magana. Hello baba. Kai, waye daga ciki ne dai? Abdulaziz ne ko Masaudu? Masaudu ne. Kai, ku ci uban shi ku kakkarya shi. Wannan yaron da kuke gani dan riko ne, dama na rasa yadda zan yi da shi. Billahi lazi ga cin abinci. Ga rashin zuwa aike. Kai ku kakkarya shi, kar ku raga mai. Kai, ba ɗanka bane wannan? Kai wa ga muku ba ɗana bane ba ɗan riko ne. Za ka biya miliyan 50? Haba dai, ai wannan ko cika ba zan iya biya ba. Ai ku ya gagale shi kawai. Za ka turo mana kati na 5,000 mu sake shi? Ai billahi la ilaha illa huwa ko 30 ba za ta fita ba. Kai, yi mai magana. Baba kashe ni ba za su. Ina nake gaya maku wannan na wata sabuwar waka love story fa. A kai to kai ba ka tsaya kai mulki ba. Ina sa na daina ganin ka kwana biyu kenan. Abale. Kwanan wuta take a TikTok. Kudan samu ita kaji. To kai wannan da ka gaya min ai da ni zan fara bidiyon. To kai ba ka tsaya kai ba ka tsaya harkan mata. Ni kaga wutan ma ke ban san yana hutu. Kai ba ka tsaya harkan mata. Shine da ku dai sa mana mu ji. Kai Allah ta da kai kullun kai. Sa mana mu ji to sa mana mu ji. Yawwa. Ba dole gaskiya ne. Kai mutum. Kana buga uba ba kana yi tsaka su. Kai kwana biyun nan wuta nake a TikTok fa. Allah ko. Wuta nake a TikTok nake gaya ma yanzu. Duk inda na wuce dai ka ji ana gagayan nan fa. Shine wallahi shine. To kai me yasa irin haka? Ai sai ka gaya mu da ni zan fara bidiyon. Ba kai matsalar ka kai ka sani ka fiye ta harkan ta mariya ne. Yanzu singil nake ba ruwa na da wani wannan ka gane a shine kawai lissafi. Ba dai nake gaya muku. Singile a raina yayi mamaya kin ji biya. Tayi. Allah tayi. Tayi a kai kokari. Normal za ku ji ta. A kai kokari. Allah ko? Shikenan. Ran dan shiga kun gane. Ce zaka je ka watsa na kwasani. Na kwatsa wani cilin anjima. Zo wajen nan. Kowan ka bai gama iya ba wai zai wani ce mana wai shi wai mawaki. Na kayan nan fa celebrity ne shi fa ake yi. Kawai zaka ce bakin ciki kake ba. Me ruwa na tagan sa, me ruwa na da shi. Kan baka samu gaba hanya. Kai har wani abu na gani ma kafarsa, wani fasa faso. Kai mutumin da kullun a gaba na siya dutsen goje kaushi ya kawo da shi a kafarsa. Kowan ka bai gama iya ba dai za ka ko wani. Ya isa to dan haka kuɗa zan bude. Ya kai ihu kai ya kai ihu kai. To babba inda rabbana ba wahala. Indo rabbana ko si wahala ya kare pata babu si wallahi. Ya kare sabaluma bat. Lanta na jumme. Ba lanta na jumme ba. Warab sharaf. Sarap. Ba sharaf. Warab sharaf. Kwarab. Ba kwarab ga ya mai kai. An tamal. Warab sarap. To duko. Kin manta baki sai kawu ba. Yes kawu. Ba sai yes kawu ba. Waka je waka zo. waka duko Waka miko asa alju. Ba wai ba ka waka je waka zo. Waka je. Waka duko. Me sai a kawo sai a sa alju ne. Ai banza ni kai waka je waka zo waka duko.
Warabrab. Warab sharaf. To duko. Sharaf. Ba sharaf. Abasi mari kenan. A ba za ka mara. Ba mari ba ka shi ba. Ba mari ba. Ba zai dan kuta. Allah mu tausayawa mata. Habajiya wallahi dan Allah ki hakuri dan Allah haka mu dan Allah kan mu kota su dan Allah dan annabi wannan irin abu ne dan Allah ki hakuri duk wanda wallahi ba zan kara dan Allah ki hakuri ba zan hakura ba dan Allah ki hakura ba ka matsa gidan mu sai na tafi gidan mu na riga na gaji Wai sanyin nan ta tafi ne gogo za ta dawo mun ga ta tafi ne. Wa ga ma san ya tafi sanyi yana nan bai tafi ba in ga ma. An ji bayan kwana biyu za ga fa so kai gwandan ga maka karka kuskura ka bada riga sanyi. Gobe yana ma kadai riga sanyi ce ita kadai ga. Shine kin san wannan karamin riga ba ki jin sanyi. To ai zafi ake yanzu shine yasa. Akwai masala fa. kamar sa ki fama mali Ina ne zaki je? Ba ka fada suke ba zuwa zan raba su. Ke kin ga mata da mijinsa tana fada shi ne zaki je ki raba? Ba siga tsakanin mata da mijinta fa. Kai tsaya ka ji nan fa ba garin ku bane ba fa. Na ku kun saba ana fada ba za a raba ba to mu ba haka muke ba. Karki nuna mana kabilansi, karki nuna mana kabilansi. Na ga ma barin je raba su mu nan garin mu ba. Sike no ki tafi mu abu iyakan mu kallo ne kawai. dan Allah nan annabi shi yau kai ya zaka riga takura matan mutane malam mata ta ce fa na bata hakuri sai ta tafi gida mata ka dinwa mata ta ce ka bata tafi mana ana dole malam mata ta ce fa mata ka dinwa ni za ka da kana magana banza ne ni ka kara mun wata magana haina sai ka kama mari in ka kara mun zancen ba wallahi na tsitsin kama mari malai ina ruwanka ni da mijina ko kashe ni zai ina ruwanka sai ta mu tafi gida gida ya hankuri haji wayo Allah sai ya ta sha mari da isa dan Allah mu tausayawa mata bari mu ga da wa ma zan fara yawwa Rabi'u Rikadawa wannan wace sura ce billahi lazi ka kiyaye ka ji na ga maka ka kiyaye ni to ai shikenan ba damuwa bari mu je film na gaba Lawal wannan wace sura ce ni ma dai ban sani ba ba damuwa bari mu je film na gaba Abale wannan wace sura ce nan ka ba sai na datse ma jijiyoyin jini ba kai kuma daga tambaya sai datse jijiyoyin jini to Allah baka hakuri bari mu je film na gaba Bosho wannan wace sura ce to wannan dai wannan wata magana ce wacce sai an zauna za a yi ta to shikenan ba damuwa Allah ya ba mu ikon zaunawa bari mu je film na gaba Musa mai sana'a wannan wace sura ce Sangandali subhanallahi Musa mai sana'a wannan fa karatu na yi saboda ina so in ga wani film ne zai gaya mana wace sura ce amma kai ka zo kana mana waka don haka na sake baka dama ka gyara kalamanka Sangandala ɗan uwa yau gagargi a'udhu billahi minash shaitanir rajim kai subhanallahi Musa mai sana'a amma kai anya ka san alkur'ani ma kuwa ni jahili ne kaga na san qawaidi na san ahalari na san ishmawi na san iziya na san arsali na san badili na san sarmagandi na san ibnu majah na san qira'atul musawwara barin gaya ma kar ka dauken jahili kuma tun daga kan wa man yuslim wa man yaqanid tilkar rusulu qala fa ma awalam yara subhanallazi na san komai to amma kuma na tambaye ka kana mun waka ni kawai ma barin rabu da kai shine mafi alkhairi ka dade baka bari ba ba damuwa ai daman dole ma rabu da kai bari in je film na gaba a cikin film din Izza So wa zai gaya mana wannan ayar da na karanta a cikin wace sura take suratul ali imran aya ta 159 masha Allah kai alhamdulillah at-takbir shi yasa wallahi film din Izza So ya sha bamban da wasu film din da yan wasan Hausa suke shiryawa dan haka bari in je kai tsaye ga wanda ake tunanin shine mai gaskiya a cikin film din Izza So Umar Hashim mai gaskiya sai Allah sai kuma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kwarai kuwa wannan maganar taka haka take dan haka Umar Hashim wani abu ka fi so masoyin sahabban annabi ne sallallahu alaihi wasallam na ce wani abu ka fi so ka ce kai masoyin sahabban annabi ne dan haka a cikin sahabbai da wa kake ina koyi da sayyidina Abubakar ne a wajen so da kaunar manzon Allah gaskiya ne Umar Hashim to ita irin wannan gaskiyar da kake yi da wa kake koyi a cikin sahabbai a wajen kwatanta gaskiya da adalci ina koyi da sayyidina Umar
To a wajen irin taimako na addini ko kuma irin taimako kawai na rayuwa, da wa kake koyi a cikin sahabbai? A wajen son taimakon addini ina koyi da sayyidina Usmanu. To a gurin jarumta kuma fa, ma'ana za ka iya bada kanka fansa ga annabin rahama, da wa kake koyi a cikin sahabbai? Jarumta kuma da kare manzon Ibina nake gaya maku wannan na wata sabuwar waka love story fa. A kai to kai ba ka tsaya kai mulki ba. Ina Sa na daina ganin ka kwana biyu kenan. Abale. Wannan wuta take a TikTok. Dan samu ita kaji. To kai wannan da ka gaya min ai da ni zan fara bidiyon. To kai ba ka tsaya kai ba ka tsaya harkan mata. Ni kaga wutan ma ke ban san yana hutu. Kai ba ka tsaya harkan mata. Shine da ku dai sa mana mu ji. Kai ma Allah ta da kai kullun kai. Sa mana mu ji to sa mana mu ji. Yawwa. Ba dole gaskiya ne. Kai mutum. Kana buga uba ba kana yace ka su. Kai kwana biyun nan wuta nake a TikTok fa. Allah ko. Wuta nake a TikTok nake gaya ma yanzu. Duk inda na wuce dai ka ji ana gagayan nan fa. Shine wallahi shine. To kai me yasa irin haka? Ai sai ka ga mu da ni zan fara bidiyon. Akai matsalar ka kai ka sani ka fiye ta harkan ta mata da yawa. Yanzu singil nake faruwa na da wani wannan ka gane a shine kawai lissafi. Ba dai nake ga muku. Dika. Singile a raina yayi mamaya. Kin ji biya. Wayo hada. Tai. Allah ta yi. Yayi a kai kokari. Normal za ku jita a kai kokari Allah ko shikenan ran dan shiga kun gane sai zaka je ka watsa na kwasani na kwatsa wani cilin anjima zo wajen nan kowan ka bai gama iya ba wai zai wani ce mana wai shi wai mawaki na kayan nan fa celebrity ne shi fa ake yi kawai zaka ce bakin ciki kake me ruwa na tagan sa me ruwa na da shi kan baka samu gaba hanya kai har wani abu na gani ma kafarsa wani faso kai mutumin da kullun a gaba na siya dutsen goje kaushi ya ƙara da ya kafarsa kowan ka bai gama iya ba da zaka yi wani gashi nan sun fara mai jan riga ya ba mai jan riga dan uwansa alƙalin wasa ya to sun buga to zai buga wayo sun cuce Ibina nake gaya maku wannan na wata sabuwar waka love story fa. A kai to kai ba ka tsaya kai mulki ba. Ina sa na daina ganin ka kwana biyu kenan. Abale. Wannan wuta take a TikTok. Dan samu ita kaji. To kai wannan da ka gaya min ai da ni zan fara bidiyon. To kai ba ka tsaya kai ba ka tsaya harkan mata. Ni kaga wutan ma ke ban san yana hutu. Kai ba ka tsaya harkan mata. Shine da ku dai sa mana mu ji. Kai ma Allah ta da kai kullun kai. Sa mana mu ji. Yawwa. Ba dole gaskiya ne. Kai mutum. Kana buga uba ba kana yace ka su. Inda na wuce dai ka ji ana gagayan nan fa. Shine wallahi shine. Gane a shine kawai lissafi. Ba dai nake ga muku. Dika. Singile a raina yayi mamaya. Kin ji biya. Wayo hada. Tai. Allah ta yi. Yayi a kai kokari. Normal za ku jita a kai kokari Allah ko shikenan ran dan shiga kun gane sai zaka je ka watsa na kwasani na kwatsa wani cilin anjima zo wajen nan kowan ka bai gama iya ba wai zai wani ce mana wai shi wai mawaki na kayan nan fa celebrity ne shi fa ake yi kawai zaka ce bakin ciki kake me ruwa na tagan sa me ruwa na da shi kan baka samu gaba hanya kai har wani abu na gani ma kafarsa wani faso kai mutumin da kullun a gaba na siya dutsen goje kaushi ya ƙara da ya kafarsa kowan ka bai gama iya ba da zaka yi wani hello kai ne Alhaji Mato ni ne Alhaji Mato to mun kama yaron gurinka yanzu haka yana wajen mu muna neman miliyan 100 yi mai magana hello baba kai waye daga ciki ne dai Abdulaziz ne ko Masaudu ne kai ku ci uban shi ku kakkarya shi wannan yaron da kuke gani dan riko ne dama na rasa yadda zan yi da shi billahi lazi ga cin abinci ga rashin zuwa aike kai ku kakkarya shi kar ku raga mai kai
ba ɗanka bane wannan kai wa ga muku ba ɗana bane ba ɗan riko ne za ka biya miliyan 50 ha ba dai ai wannan ko cika ba zan iya biya ba ai ku ya gargale shi kawai za ka turo mana kati na 5,000 mu sake shi ai billahi la ilaha illa huwa ko 30 ba za ta fita ba kai yi mai magana baba kashe ne ba za su Ibina nake gaya maku wannan na wata sabuwar waka love story fa. A kai to kai ba ka tsaya kai mulki ba. Ina sa na daina ganin ka kwana biyu kenan. Abale. Wannan wuta take a TikTok. Dan samu ita kaji. To kai wannan da ka gaya min ai da ni zan fara bidiyon. To kai ba ka tsaya kai ba ka tsaya harkan mata. Ni kaga wutan ma ke ban san yana hutu. Kai ba ka tsaya harkan mata. Shine da ku dai sa mana mu ji. Kai Allah ta da kai kullun kai. Sa mana mu ji to sa mana mu ji. Ba dole gaskiya ne. Kai mutum. Kana buga uba ba kana yi tsaka su. Kai kwana biyun nan wuta nake a TikTok fa. Allah ko. Wuta nake a TikTok nake gaya ma yanzu. Duk inda na wuce dai ka ji ana gagayan nan fa. Shine wallahi shine. To kai me yasa irin haka? Ai ka ga mu da ni zan fara bidiyon. Ba kai matsalar ka kai ka sani ka fiye ta harkan ta mata ne. Yanzu single nake fa ruwana da wani wannan ka gane a shine kawai lissafi. Ba dai nake gaya muku. Dika. San ki ne a raina. Yayi mamaya. Kin ji biya. Wayo haya. Tayi. Allah tayi. Tayi a kai kokari. Normal za ku gaji ta a kai kokari Allah ko shikenan ran dan shiga kun gane sai zaka je ka watsa na kwasani na kwatsa ko na cilin anjima yanzu wajen nan kowan ka bai gama iya ba wai zai wani ce mana wai shi wai mawaki na kayan nan fa celebrity ne shi fa ake yi kawai zaka ce bakin ciki kake me ruwa na tagan sa me ruwa na da shi kan baka samu gaba hanya kai har wani abu na gani ma kafarsa wani fasa faso kai mutumin da kullun a gaba na siya dutsen goje kaushi ya kawo da ya kafarsa kowan ka bai gama iya ba sai za ka ko wani Ibina nake gaya maku wannan na wata sabuwar waka love story fa. A kai to kai ba ka tsaya kai mulki ba. Ina sa na daina ganin ka kwana biyu kenan. Abale. Wannan wuta take a TikTok. Dan samu ita kaji. To kai wannan da ka gaya min ai da ni zan fara bidiyon. To kai ba ka tsaya kai ba ka tsaya harkan mata. Ni kaga wutan ma ke ban san yana hutu. Kai ba ka tsaya harkan mata. Shine da ku dai sa mana mu ji. Kai Allah ta da kai kullun kai. Sa mana mu ji to sa mana mu ji. Ba dole gaskiya ne. Kai mutum. Kana buga uba ba kana yi tsaka. Duk inda na wuce dai ka ji ana gagayan nan fa. Shine wallahi shine. Gane a shine kawai lissafi. Ba dai nake gaya muku. Dika. San ki ne a raina. Yayi mamaya. Kin ji biya. Wayo haya. Tayi. Allah tayi. Tayi a kai kokari. Normal za ku gaji ta a kai kokari Allah ko shikenan ran dan shiga kun gane sai zaka je ka watsa na kwasani na kwatsa ko na cilin anjima yanzu wajen nan kowan ka bai gama iya ba wai zai wani ce mana wai shi wai mawaki na kayan nan fa celebrity ne shi fa ake yi kawai zaka ce bakin ciki kake me ruwa na tagan sa me ruwa na da shi kan baka samu gaba hanya kai har wani abu na gani ma kafarsa wani fasa faso kai mutumin da kullun a gaba na siya dutsen goje kaushi ya kawo da ya kafarsa kowan ka bai gama iya ba sai za ka ko wani Ibina nake gaya maku wannan na wata sabuwar waka love story fa. A kai to kai ba ka tsaya kai mulki ba. Ina sa na daina ganin ka kwana biyu kenan. Abale. Wannan wuta take a TikTok. Dan samu ita kaji. To kai wannan da ka gaya min ai da ni zan fara bidiyon. To kai ba ka tsaya kai ba ka tsaya harkan mata. Ni kaga wutan ma ke ban san yana hutu. Kai ba ka tsaya harkan mata. Shine da ku dai sa mana mu ji. Kai Allah ta da kai kullun kai. Sa mana mu ji to sa mana mu ji. Ba dole gaskiya ne. Kai mutum. Kana buga uba ba kana yi tsaka. Duk inda na wuce dai ka ji ana gagayan nan fa. Shine wallahi shine. Gane a shine kawai lissafi. Ba dai nake gaya muku.
San ki ne a raina yayi mamaya kin ji biya wayo Tayi. Allah tayi. Tayi a kai kokari. Muhammad ya waje ta. A kai kokari. Allah ko? Shikenan. Ran dan shiga kun gane. Ce zaka je ka wasa na kwasani. Na kwata wani cilin anjima. Yanzu wajen nan. Kowan ka bai gama iya ba wai zai wani ce mana wai shi wai mawaki. Na kayan nan fa celebrity ne shi fa ake yi. Kawai zaka ce bakin ciki kake ba. Me ruwa na tagan sa. Me ruwa na da shi. Dan baka samu gaba hanya. Kai har wani abu na gani ma kafarsa. Wani fasafaso. Kai mutumin da kullun a gaba na siya dutsen goje kaushi ya kawo da shi a kafarsa. Kowan ka bai gama iya ba. Da ka wani. Mina nake gaya maku wannan na wata sabuwar waka love story fa. A kai to kai ba ka tsaya kai mulki ba. Ina sa na daina ganin ka kwana biyu kenan. Abale kwanan wuta take a TikTok. Kun samu ita kaji. To kai wannan da ka gaya min ai da ni zan fara bidiyon. To kai ba ka tsaya kai ba ka tsaya harkan mata. Ni kaga wutan ma ke ban san yana hutu. Kai ma ka tsaya harkan mata. Shine da ku dai sa mana mu ji. Kai ma Allah ta da kai kullun kai. Sa mana mu ji. Ba dole gaskiya ne. Kai mutum. Kana buga uba ba kana yace ka. Inda na wuce ka ji ana gagayan nan fa. Shine wallahi shine. Gane a shine kawai lissafi. Ba dai nake gaya muku. San ki ne a raina yayi mamaya kin ji biya wayo tayi. Allah tayi. Tayi a kai kokari. Muhammad ya waje ta. A kai kokari. Allah ko? Shikenan. Ran dan shiga kun gane. Ce zaka je ka wasa na kwasani. Na kwata wani cilin anjima. Yanzu wajen nan. Kowan ka bai gama iya ba wai zai wani ce mana wai shi wai mawaki. Na kayan nan fa celebrity ne shi fa ake yi. Kawai zaka ce bakin ciki kake ba. Me ruwa na tagan sa. Me ruwa na da shi. Dan baka samu gaba hanya. Kai har wani abu na gani ma kafarsa. Wani fasafaso. Kai mutumin da kullun a gaba na siya dutsen goje kaushi ya kawo da shi a kafarsa. Kowan ka bai gama iya ba. Da ka wani.